Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya. Kai gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya, samu rashi daga Allah ne tuna baya. Kyale zuciya don kwafili ce na musaya, karka gaza. Hajiya Faiza, gashi yau Allah ya ƙara haɗa mu da ni. Lafiya kuma? Hajiya Faiza. Wai kai ban ja maka kunni ka kiyaye ni ba? Ban gaya maka fita harka na ba? Sai ni mana. Wani fahimta ban gaya maka ba? Sannan a zan ja maka kunni. Abba Faiza, yi haƙuri za ki da Allah, ki sa ki fahimce ni. Ki sa. Ban gaya maka ba? Daga yau ya zama farko da ƙarshe. Ni kika mara, kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Ke Fa'iza ki bi masoyinki na gaskiya don ki sani. Ba ni so ki saki reshe kin ga ke bara baya babu zani. Fa'iza sai ki sani so ba kuɗi ba kyawu na shiga ba. Dama ina so idan mun haɗu an jima yi maganar da nake so ne. A'a, me zai hana mu yi maganan yanzu? Ina tunanin na da lokaci. Dama ba komai bane shawara nake so. Kin ga abin da kike yi gaskiya bai kamata. Kin ga wannan tare-taren samarin da kike yi na yau daban na gobe daban gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a ce ki samu mutum ɗaya ki fitar ki. Gaskiya bai kamata ba. Wannan abin da kike yi kin gani mahaifinki yana tunanin mama ce take goya miki baya kike yi abubuwan da kike da dama. Marwan. Haka kike tunani? Haka ne. Amma ni a wajena ba haka bane. Ni fa na san dalilin da yasa umma take haka. Saboda na san dai akan Marwan ne ba zai wuce akan shi ba. To me aibun Marwan? Me aibun shi? Tambaya na ma mutumin kirki. Yana son ki kamar sai ka saka. A wajen ki kenan. Ni dai bari ki ji. Ai ni da aure Marwan gamma neman wanda yake bara sai ya je yayi bara kafin ya kawo mana abincin wuce. So ni ba shi bane yanzu nan. Ni ina ganin shawaran da na yanke ina tunani kawai zan koma birni. Zan tattara koma birni. Koma birni. Abin da zaki ce kenan. Wato baki dauko ma shawaran da na baki ba kenan. Ni fa barkici na gaya miki na sani wannan mutum ya takura min a garin nan kuma umma duk sun sani a gaba so ni a can ba wanda yake takura min zama lafiya na nake in je makaranta an dawo in siya da wanda nake so kin ga tafiya na an ji mama haka. Marwan. Ke Fa'iza ki bi masoyinki na gaskiya. Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Ina yini? Lafiya kalau. Ya gida. Lafiya kalau. Hai. Lafiya kalau Faiza. Kin gane kika kyau kuwa? Nagode, akan keke ka zo kenan. Wallahi ni ne wani ke motsa take to a gaishe. Na sha ko ba za ka zo ba. Ai ya zama dole yanzu. Ya za a yi na karya alƙawarin zuwa gurin masoyiyata? Ya kamata a ce kin ban labari mai daɗi tun daga shi na riga na zo. Ban da labari ai sai ku. Ba ki da labari? Aha. To shi kenan Faiza sai in tashi in wuce kenan dama saboda girman alƙawari yasa na zo. A ka kyauta. To amma tun da ba labari sai in tashi in wuce gida. To ba masala, godiya nake. To shi kenan. Ki gaida gida. To na gode. Marwan. Rike Allah Marwan barje daga baya.
ka yi gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne tuna baya. Kyale zuciya don kwafili yawa yaro zo mana karka gaza marwa. sannu ko yawa Allah ka shirin ka ce ana sallama da Faiza. Ke Faiza ki bi masoyinki na gaskiya don ki sani. Ba ni so ki saki reshe kin ga ke bar baya babu zani. Faiza sai ki sani so ba kudi ba kyawu na shiga ba. Ba ilimi ba matsayi na. Na gode. Na ce da ke ki yi so tsarin shi da riba. Biya ƙarya shi ke sila ta tsaya don ki sani marwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na yi ne. Ya gaci. Kai gida. Aiki. Na kawai. Dama kai ka kira ni? Ni na aika a kira ki Faiza. Dan Allah minti da. Shikenan. Ka baki minti ne ba. Komai ya gyaru kenan. Wallahi na ji daɗi. Komai ya yi daidai kenan. Alhamdulillah. Fa'iza. Lallai ma mutumin nan zai ga abin da zan mi. Sai da na gaya ba ka daina zuwa kofan gidanmu, ban san ganin ka, amma kai kenan kullum a kofan gidanmu. To wannan idan ka ci gaba da zuwa wannan kaɗan ka gani, gobe idan ka kuma zuwa kofan gidanka abinda zan maka sai ya fi wannan. Na gaya maka ko wannan ya zama farko da karshe, kana ji na ko? To Ke Faiza ki bi masoyinki na gaskiya don ki sani. Ba ni so ki saki reshe kin ga ke bar baya babu zani. Faiza sai ki sani so ba kudi ba kyawu na shiga ba. Ba ilimi ba matsayi na shiga ba. Na ce da ke ki yi so tsarin shi da riba. Biya ƙarya shi ke sila ta tsaya don ki sani marwa. Abokina, babban abin da ya sa na kira ka wurin nan, gaskiya abubuwa ne sun taru sun yi manyawa. Kamar ne ko? Dangane da maganan Fa'iza ne, don gaskiya abubuwan da Fa'iza take ba abun ya yi yawa. Dan na ɗauki abun kamar yanzu zai wuce, domin abun har ya kai ga zage-zage. Ƙarshen ta ma hasali cewa ran nan ma wallahi ina mai tabbatar maka ta fito wasa da dariya, ina tunanin komai ya wuce, ashe akwai wani target ɗin da ta shirya, kawai ta fito ta watso mun. Abun kamar ƙara ci gaba yake. To, ni dai ka san tun a baya ina baka shawara, yanzu ma ita din ne zan sake baka. Tun a baya na gaya maka ka haƙura ka bar wannan yarinya, ka kyale yarinyar nan, abinda ina so da kake. To ko kina tambaye ka mana ba, ko me dalilin da yasa wannan abun ya shiga tsakaninka da wannan yarinya? To gaskiya ne, da ina tunanin wani abu ne kuma kamar ba wani abu ba, don wata rana wanda na doka da nawa nawa ne gaskiyar su ba na karaya mu yanzu me sokin su sauke shi ke 5,000 nake. 5,000 to gaskiya
me ke tunani? Takalman dai gaskiya sun min kyau kuma sun ci kuɗin su, amma gaskiya ban da ciko. Amma yauwa ga Marwan nan zuwa, kila samu ciko a hannun shi. Gaskiya ba na da cikon da zan cika wake. Ya kuri ko ban da cikon. Dan Allah malam ka cika dan aje muna da wani lokaci. Kaga Faiza, ina maki wasa ne. Da Allah zo mana. Faiza. Faiza. Da kin zo na cika maki ina maki wasa ne Faiza. Haba. Kaga fa wasa nake mata kuma ta tafi ba. Ina tunanin fa ta yau shikenan an kawo. Sai ka san lamarin mata. Abun bai man dadi ba kuma gaskiya. Ka ji abin da ya faru kenan. Gaskiya ka yi mata abun da dole ta tsane ka. Dan wannan cin mutuncin ya yi yawa. Kowa ya kai mashi wannan abun. Gaskiya abun da zai iya saka ma da shi kenan. Amma ina da abun nan ka yi haƙuri. To ni zan tafi. To shikenan. Ni ina jiran yaya ne ya zo ga shar yanzu bai zo ba. Shikenan. Ni dai ka ji abin da na gaya. Ci gaba da addu'a. Na gode. Allah ya kyauta. Sai na zo. Okay. Rusa! Rogo! Lafiya mai gida, kai mana kiran gaggawa ka? An bata min rai ne yau. Shekaru 1000 da suka shuɗe ba a taɓa yi min irin wannan abun ba. Wata yarinya ƙarama ta daga hannu ta bara shekara 1000 shi jiya ka gama yi mata wanka. Ka ba mu dama, kawai mu kashe ta. Ba kashe ta nake so a yi ba, saboda ina son ta. Ina da buƙatar ku je ku dan yi mata ƙaramin aiki yanda za ta gane kuskurenta. Kuna ji ko? An gama mai gida. Shikenan, bari in je gida. Fa'iza ya garin? Lafiya kan. Ya su mama. Kalau suke. Suke fin ya ke kula da kai. Ai gaya ma ina kula da kai na inda baka tunani. Fa'iza yana so in tambaye ki. Ina jan ka. Wai Fa'iza, anya kina sona kuwa? Ina son ka. Tambaya maza kaman ina son ka. Kai fa ka sani duk wani wulakancin da nake yi a garin nan saboda kai, saboda ina son ka. Amma Fa'iza, ki daina wa samari wulakanci, kin san fa wulakanci ba shi da kyau kuma bai kamata ba. Ka daina cewa kai fa ka ce in daina siyawa da kowa. To kuma ka san yanzu dan adam ba ka mai wulakanci ba ai ba zai sane ka ba. Ka gani? Ai in gaya maka ma wani da ya zo kofan gidanmu kaga wulakancin da na yi. To me kika yi mai Fa'iza? Kawai takura safe takura yamma takura an gaya maka abin da neman wani ma. Kun kwatantawa ne da neman wani kuma? Fa'iza ke ni to kwatanta mun mu gani. Gaya maka. Duk muna siye ne in gaya maka. Zan wuce gida lokacin da muka kare magana da kai. In gaya maka da na je na same shi. In gaya maka ni haka ya bi ni na haka ya bi ni. Da na tashi na rike na Lafiya! Lafiya! Fa'iza! Lafiya Fa'iza! Fa'iza! Lafiya! Nan! Lafiya! Jama'a ku taimaka
taimaka mana Faiza jama'a ku taimaka mana Faiza Marwan rike Allah Marwan barje daga baya